Warahmatullahi wabarakatuh. So, barkan mu da sake haɗuwa a cikin day 2 na 3-day vibe coding program. So, kamar yadda kuka sani a wannan bidiyon zan nuna maku yanda za ku iya haɗa prompt. Prompt inda za ku iya haɗa walau website ne ko application. So, a class ɗin mu na jiya in ba ku manta ba mun yi magana akan plan da prompt engineering. So, dole idan ka zo rubuta prompt kana buƙatar planning. Kana buƙatar ka zauna ka yi tunani sannan ka tsara yaya app ɗinka ko website ɗinka zai kasance. So, dole kana buƙatar ka ɗauko application na Note. Bari in rubuta maku shi. Na Note haka. In ma ba ka da shi a wayarka in kai searching bai fito ba, ka je Play Store ka sa Note ko ka sa Keep Note na Google kenan. Google suna da shi. Ka sa Keep Note haka. Keep Note. So, idan ka ɗauko shi ka shigo ciki. So, a nan maybe yanzu a yau za mu yi app ne. Za mu yi web app ne wanda zai kasance yana recording. Za mu yi prompt ɗin web app ne wanda zai kasance yana recording murya. Za a kunna record na murya, ya recording wannan murya. Kun gane? So, a yanzu idan muka zo nan za mu zauna ne mu yi tunani dami da wane feature muke son mu saka ma wannan web app ɗin namu. Maybe muna son mu sa mai feature ɗin da zai kasance idan ka yi record a ciki za ka iya editing. Ko kuma idan ka yi record a ciki kana iya kai saving ya je memory ɗinka. Ko ba zai saving direct to memory ɗin kan wayarka ba. A ciki zai tsaya. In ka so sai ka yi saving ɗin shi ya koma memory ɗinka. Yauwa kuna ganewa. So, a yanzu zan lissafo duka abubuwan da nake son in saka ma wannan web app ɗin. Na maku bayani bambancin tsakanin web app, application, website da softwares. So, wannan shi ne. So, waɗannan su ne duka features ɗin da nake so. Ga su nan baki ɗaya na tsai da bidiyon ne saboda kada ya yi tsawo sosai. So, waɗannan duka su ne features ɗin da nake so. So, abin na gaba bayan ka zauna ka gama planning duka abubuwan ka zauna ka yi tunani komi da komi. Bayan ka gama next abin da ya rage shine ka yi copying duka wannan abun. So, after nayi copying ɗinsu, so abin da ya rage sai ka koma cikin ChatGPT. Da ChatGPT za mu yi aiki. Kana iya ka yi aiki da Gemini, kana aiki da Claude. Kowane AI dai hankalin ka yafi kwanciya da shi amma dai ChatGPT in dai prompt kake so. So, ChatGPT shine ƙarshe. So, bayan na zo ba wai kana zuwa kawai ka ɗora wannan idea ba. So, abu na gaba da kake buƙata shine ka faɗi mata ga abin da kake son ka haɗa kaza da sauransu. So, duk za ku ga yanda zan yi. So, kamar yanda na yi baya shi ma still haka ne a nan. Na tsai da bidiyon ne na gama rubuta prompt ɗina. Kun ga na gaya mata ga app ɗin da nake son in yi. Duka ga rubutun nan idan kuna karantawa za ku gane. Na faɗa mata recorder web app ne nake son in yi. Idan application ne ka faɗi application ne. Idan web app ne ka faɗi web app ne. Idan website ne ka faɗi website ne. Kun gane? So, idan ka rubuta wannan na ce ga features ɗin da nake so su fito. So, bayan ka ce haka after ka rubuta duka abubuwan da bayanin akan app ɗin ko website ɗin ko web app ɗin. So, sai ka yi pasting wannan features ɗin. Features ɗin kuma already mun yi copying ɗinsu. Kuma na gaya mata ba wai haɗa mun za ta yi ba prompt za ta ban wanda zan haɗa su. So, the next abin da kake so shine sai ka tura wannan bayan ka yi pasting wannan sai ka jira. So, ga shi nan kuna gani voice record web app. Ga shi nan duk na fahimta da kun karanta dai. So, duk za ku fahimci duk abin da take son ta faɗa. So, ga shi nan ta ba da prompt. So, wannan prompt ɗin is very important domin da shi ne za ka ɗauka ka haɗa wannan abin da kake son ka haɗa. So, duka ga shi nan batun style duk ita ta sa mun. So, wajen plan ɗin nan kun gani ban wani sa ga
maybe in website ne ga brand color ɗina. Maybe brand color ɗinka kana yin amfani da green da white ko blue da red ko dark da red. So kun dai san brand color, color ɗin da kamfani ko wani brand ke amfani da shi. So in ma za ka yi website yana da kyau ya zama na da brand color ɗinka kake amfani. So ga shi nan wannan dai duk ban ba da wani abu ba. Kawai na faɗa mata kawai tayi mun ban faɗi choice color ɗina ba da sauransu. So after wannan ka gama prompt ɗinka duk ga bayanin nan. Wannan kawai vibe coding app ɗinka za ka je ka ba. So after wannan kun gani ko? So sai ka yi copying prompt ɗin. Bayan ka yi copying prompt ɗin za mu yi amfani ne da ChatGPT mu haɗa website ɗin. So abin da nake so sai ka zo nan. Sai ka zo nan gurin sai ka danna. Kun dai san nan inda zai kawo ku zai buɗe mana fresh wuri inda za mu yi creating, za mu yi new chat. So sai ka yi fasting wannan. Kai sorry bari in okay shi ne. So sai ka yi fasting ɗin shi. After ka yi fasting so sai ka zo daga nan sama sai ka sa slash. Kuna gani? Slash coding. So bayan ka sa slash coding sai ka tura. Kawai abin da za ka yi in ka tura kawai ka jira. Nan yana talking ne, yana talking ne. Za ku ga nan yana ta wani numfashi to yana talking ne kan aikin da ka ba shi. So kawai abin da ya rage shi ne ka jira shi. Kana jiran shi in minutes zai gama ma aikinka. Zai turo maka wani link zai ce ka yi downloading file. Kana yin downloading file shi ke nan. So wannan shi ne. Yanzu za mu jira shi ya gama. Mu je mu testing abin mu komi da komi mu ga yanda zai kasance. Okay I'm sorry. Na tsai da bidiyon ne saboda kai ya tsayi. So akwai abin da za ku ɗauko wannan. Kun ga wannan? So za ku ɗauko shi ne. Zan gwada muku yanda za ku ɗauko shi. So bayan kun ɗauko shi a cikin ChatGPT ne ake ɗauko shi. Bayan kun ɗauko shi abin da za ku yi da ya nuno muku wannan kuna cikin haɗa wani project. So za ku zo ku danna allow once ɗin nan. In kuka danna allow once so duk project ɗin da za ku yi irin ɗan babban project kamar irin dai wannan ko ɗan ƙarami idan ya nuno zai dinga nuno maku. Idan kuwa always ne so kullum zai dinga nuno maku. Shi amfanin shi idan yayi maka project zai yi deploying ɗin shi to wannan app deploy ɗin zai zama na idan ka danna ma link ɗin ka shiga zai gwada ma wani guri alamun ka yi downloading ɗin shi. Kun gane? So wannan yana da amfani sosai. So yanda za ku ɗauko shi za ku zo nan ne. Idan kuka zo nan sai ku yi clicking. After kun yi clicking nan sai ku je ina gurin? So far. So ku zo nan. Ku zo nan. Na ga can sun ɓadda gurin. So na ga sun canza ma gurin tsari. Bari in bi ta nan gurin. So after abin da za ku yi kawai ku zo nan gurin. Idan kuka zo nan wajen plus ɗin nan kuka danna shi. So za ku ga inda aka saka plug ko sai ku yi clicking kan shi. After kun yi clicking ku yi scrolling can ƙasa still shi ma za ku ga dai. So ban san ya meye issue ɗin da ya faru ba. Idan dai kuka danna nan za su nuno maku ba plug yauwa plug suka maida shi. Da yake nayi updating ɗin shi kuma ban wani duba ba. So plug idan kuka danna plug da apps ne ko mene ne ko project. So idan kuka danna zai buɗe maku nan. Kawai abin da za ku yi ku jira da ya gama loading zai nuno maku wani interface da wajen search. So da kun yi search app deploy ya fito. Yana fitowa sai ku yi zai gwada muku connect. Idan ya gwada muku connect maybe ya gwada muku idan kuka danna connect zai gwada muku wani guri ku sa email da mene ne ku yi login da email ɗinku. So after kun yi wannan shi ke nan. Yana yin connect shi ke nan sai ku dawo sai ku fara project ɗinku. Bayan kun gama wannan connect ɗin shi ke nan. So duk project ɗin da kuka yi da kun zo nan kuka danna allow ɗin nan shi ke nan. Shi ke nan da ya gama kawai zai baku link da kun danna zai buɗe maku project ɗin. Bayan ya buɗe maku project ɗin next kuma abin da zai so yana gamawa zai baku link. Yana buɗe maku project ɗin
zai gwada maku ku yi install in kun ga dama, in kun ga dama kuma ku yi amfani da shi a nan. So wannan shine. So yauwa gashi nan a wannan gashi nan yanzu ya gama complete. Kun gani? So abin da ya rage shine so gashi nan ya ce live app. Kun gani? Live ya ce live yana live kenan. So bari muyi clicking kan link ɗin. After nayi clicking so yauwa so kun gani gashi nan? Kun ga a can ban bashi suna ba, ban wani kaza ba. Gashi nan ya bashi voice studio. So kuma gashi nan inda na ce maku zai bada option a installing gashi nan kuna gani da kanku. So wannan shine yanda zaka haɗa ɗan basic irin waɗannan ɗan basic. Akwai hanyoyin da ake bi wanda zaka je amma yana da wahala saboda sai sun baka sai sun yi accepting ɗinka. Zaka nemo statement na bank da sauransu. Wannan ma wani karatu ne daban wanda zaka iya sa ma app ɗinka irin ads. Mutum ya dinga kallon ads. Duk idan mutum ya shigo zai kalli wani talla. Idan ya kalli tallan nan su kuma kuɗi ne suke baka, kuɗi ne suke baka. So wannan kuma wani karatu ne daban kuma ba shi muke yi ba. So wannan shine.